akwai masu ci da addini. Ko in fact most of the people da suke supporting Masussuka akan wannan issue din, an ka duba za ka ga Christians ne, kuma most of our evangelists ne, Christian evangelists. So suke supporting Masussuka da yawanci, because more like Masussuka has been a sympathizer of Christians, or his nature of teaching, you know, some of the things da yake yi a social media bai kalubalantan Christianity sosai. Yes, as much as that is the truth, but then أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. sai wa kowa san dai waye Maika dan gata, kowa ya san waye Maika dan gata a arewa. Dan Kaduna ne, yana da studio mai suna Soldiers of Christ. Mun taba muƙabula da Pastor Benjamin da shi Maika dan gata a cikin studion shi. Maika dan gata duk wanda yake social media sani, shine ta fitowa yayin bidiyo yace za su daddanna wa Annabi Muhammad a shirye sa a social media, cewa ba za mu zazzage Muhammadu ba irin batanci wanda wannan malam bai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Maika dan gata. So yau shine posting yake faɗan dalilin da yasa su Kristoti suke son Masussuka, saboda ba su kan addinin su. Baya sukan addinin su. Kuma wannan shine maganar da na dade ina fada. Nace abun da yasa Kristoti suke son ƴan Qur'ani in general, saboda baya sukan addinin su. Jiya ga Pastor Mamman Bishara Dole, tunda aka kafa arewa ba a taba samun wanda yake cin mutuncin manzon Allah. Yana gina Annabi Muhammadu da dan Audu. Duk karatun shi in gaji ya ce dan Audu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Amma duk duniya babu wanda yake kaunar Masussuka, yake supporting din da'awar Masussuka. Ko jiya na ga yayi bidiyo yayi bashi. Pastor Umar Yusuf yayi bidiyo yayi baka. Ƴan Qur'ani ne, ya kamata ku binciki kanku. Me yasa makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su suke son ku? Ya kamata ku binciken ku. In ta ku ce wai yana magana akan zaman lafiya, wallahi ƙarya ne. Ba magana yanzu ga shi Mika bai ce Kristoti suna son Masussuka saboda yana wa'azi akan zaman lafiya ba. Ku duba ba, muna son shi saboda baya sukan addinin mu. A ce kullum ku musulmai ƴan uwanku su ne abokin rigimanku, su ne abokin faɗanku. Sannan kuma a ce Kristoti maƙiya Annabi Muhammad, maƙiya addinin musulunci, maƙiya Qur'ani, su suke ƙaunar ku, su suke son ku, su suke jibintar lamarin ku. Sai yanzu tambayan da muke muku, Qur'ani ya soki Kristoti ko bai soka ba? Idan har Qur'ani ya soke su, me yasa ku ba kwa sukan aqidar su? That is the question. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu ayyuhu believe la tattakizul yahuda wan nasara awliya. Kar ku riki Yahudawa da Nasara Kristoti auliya su zama suke jibinta al'amarin ku kamar yadda masu suka yi. Saboda me? Allah ya ce ba'duhum auliya ba'din, saboda lamarin su yana sashin su yana jibinta lamarin sashin su. Ya Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda haka a cikin ku fa innahu minhum. Kun ga shi ma yanzu ya koma cikin su. Shi za ga dewa daga cikin malamai suke cewa Masussuka Kirista ne. Kirista yake wa aiki, saboda Allah ya ce duk wanda ya jibinci lamarin su shi ma ya koma cikin su. That is just the simple truth. Qur'ani ya soki Kristoti, aqidan Kristoti ko bai soka ba? In Qur'ani ya soka, me za ku ba Masussuka ba ka soka? Bari mu muku misali da ayoyi guda biyu. A cikin surul Ma'ida aya ta 17, Allah ya ce lagar kafaran lazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah says that disbeliever of the high degree, those who say Christ the son of Mary is God, or God is Jesus Christ. Idan kai da Yesu Allah ne, Allah ya ce you are a disbeliever of the high degree. Ya Allah ya ce kul kai Annabi Muhammad ka gaya musu, tell the Christian of this world, tell the Christian from every geographical location. What are you going to tell them?
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم. Allah said, Allah is asking you, Allah said, if Allah decide to eradicate or annihilate or destroy Christ, Jesus, the son of Mary, wa ummuhu, and also his mother, wa man fil ardi jami'an, all what is in between the heaven and the earth, if Allah decide to destroy Christ, Jesus, the son of Mary, if Allah decide to punish him and punish Maryam, the mother of Jesus Christ, Allah said, who will take him to court, or which court are you taking him to? If Allah decide to punish Jesus Christ, the son of Mary, or if Allah decide to destroy him, all those who are equalizing Jesus Christ with God Almighty, do want to get to yes, Allah ne a cikin ugu. Allah ce, if Allah decide to punish him, and Maryam, Catholic Church, they are worshiping Mary, they address her as goddess. So now bow down, Maryam, they bow down before Mary. Catholic Church open a warning in 10 commandments, the first commandment, according to the book of Exodus chapter 20, verse 2 to 5. When Bible said, God Almighty speak to the children of Israel through the mouth of Moses. Because according to the book of Amos chapter 3, verse 7, Bible says, God does nothing without revealing his secret to his prophet. So Allah speak to the children of Israel through the mouth of Moses. That is what we call 10 commandments. All the Christians believe in 10 commandments. I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image of like of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water or under the earth. You should not bow down to them nor serve them. I am the Lord your God. I am a jealous God. This is the first commandment in the Bible. Open that. The Catholic Christians, they worship Mary as goddess, as mother of God. Suna bauta o Maryam. Sun ce ita ne uwar Allah, suna bauta mata Catholic. So Allah, if Allah decide to destroy Mary and Christ, Allah, which court are you taking him to? Allah is asking you a question. Walillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake mulkin abun da yake cikin samai da abun da yake cikin ƙasa. All those dominion belong to God Almighty alone, ba tare da Yesu almasihu ba. Yace wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah is able to do everything. Allah yana da iko akan komai. To irin wannan ayoyin fa in mun ga mu kawo ayoyin Bible. Ayoyin Bible muke kawa. In the book of Jeremiah chapter 32 verse 17, in the book of Matthew chapter 19 verse 20, in the book of Luke chapter 1 verse 30, the Bible yace which God all things is possible. Allah bai iko ne akan komai, kamar yadda Qur'ani ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah bai iko ne akan komai. Wa'annan fa sune irin ayoyin da muke karantawa Kiristoci mu nuna musu Yesu almasihu ba Allah bane. In suratul Ali Imran Quran chapter 3 verse 15, Allah said, Inna masala Isa inna Allah, the similitude and likeness of Jesus Christ before Almighty God, kamasali Adam is that of Adam. Kalaqahu min turabin. Allah created Adam from clay, summa qala lahu kun fayakun. Allah yace let there be Adam, and there was Adam. And when you look at the creation of Adam and compare it with that of Christ, Zaka even gane cewa the creation of Adam is even more miraculous than creation of Jesus Christ. Kuma idan ka karanta Bible, in 1 Corinthians chapter 15 verse 40, the Bible says we have two types of Adam. The first Adam was created from what? From dust, while the second Adam was created from flesh and bone. That is Christ. In wannan misali muke ba Kristo, because from historical point of view, Quranically, biblically, God Almighty created human being in 4 categories. The first creation was Adam, no father, no mother. Second creation was Eve, from father, no mother. Third creation was who? Christ, from mother, no father. Fourth creation was you and I, from father and mother through sexual insemination. Both Quran and Bible confirm it. Allah said in the Holy Quran, Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum. Oh, you man can be dutiful to Lord your God who created you min nafsin wahida, from one particular soul. Wa khalaqa minha zawjaha, from that particular soul he created his wife. Wa bassa minhuma, from two of the rijalan kaseeran wa nisa. Allah created many men and many women, and Allah multiplied them in great number as he wish. Allah created Adam without father, without mother. Allah created Eve from the rib of Adam. In the book of Genesis, Bible has confirmed it. Bible has confirmed it. In the book of Genesis, chapter 2, verse 7, Bible created Adam without father, without mother. In the book of Genesis, chapter 2, verse 23, God Almighty created Eve from the rib of Adam. As Adam woke up from sleeping, he saw her. He said, this is a flesh of my flesh, a bone of my bone. She shall be called woman. So both Quran and Bible has confirmed God Almighty created Adam without father, without mother. Eve from Adam and mother, while Christ from who? From Mary without what? Without father. That is the reason why in another verse in Surah Nisa,
Allah sai ya ahlal kitabi. Allah say, "O you people of the scripture, la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq." Say nothing concerning God Almighty except the truth. In za ku magana akan Allah ku faɗi gaskiya. Innamal masihu Isa bin Maryam rasulullah, kirajiyo the son of Mary, is only a messenger of Allah. Wa kalmatu alqaha ila Maryam wa ruhun min. It is Allah who bestowed his word upon Mary wa ruhun min through angel Gabriel. Allah bestowed his word upon Mary. Ban san ko kuna gane ba. So yanzu idan ka duba in the book of John chapter 1 verse 1, Bible said, "In the beginning was the word was with God, and the word was God." In the book of John chapter 1 verse 14, "The word became flesh and dwelt among us," that is Christ Jesus, the son of Mary. In the book of Genesis chapter 1 verse 3, Bible said, "Let there be light, and there was light." In the book of Genesis chapter 1 verse 9, in the book of Genesis chapter 1 verse 12, in the book of Genesis chapter 1 verse 14, Bible said, God Almighty said, "Let the earth bring forth living creation according to their own kind." In the book of Psalm chapter 33 verse 6 and Psalm chapter 33 verse 9, Bible says God Almighty created heaven and earth by his word. In the book of Hebrews chapter 11 verse 1 to 3, Bible says it is by faith we understand that God Almighty created the universe and everything by his word. Kamar yadda Qur'ani yake fada, Allah halicci komai da kalman shi. Bible ya tabbatar irin fa ayoyin nan zamu kawo na Qur'ani mu kawo na Bible mu nuna su Kristoti ba Yesu ba Allah bane. Amma wannan da'awar ita Masussuka yake zuga Kristoti, yake cewa kar su yadda ana cin mutuncin Bible. Ina cin mutunci anan. Ku kawo mini magana guda ɗaya da muka taɓa yi akan Christianity ko akan Bible wanda na sha faɗa, na yi challenge ɗin Kristoti, na ce duk wanda ya ce muna cin mutuncin Bible ya kawo magana guda ɗaya da muka taɓa yi wanda ba a cikin Bible ko ba a cikin wani littafi na addinin Kristoti. Ku kawo mana, ku kawo mana. Kiristotin daga littattafansu su muke karantawa dare da rana. Bible guda 50 da wani abu yanzu aka nake da shi a cikin library na. Wannan loka da kuke gani ku duba, duk Bible ne a cikin billahi la ilaha illa huwa. Bible guda 50 da wani abu. Na faɗa iya satin nan littattafai guda 40 aka kawo mana. Dunna Kiristoti. Yanzu gashi wannan ku duba history of Christianity. History of Christianity. Yanda ma aka samu addinin Christianity. Yanzu ga wannan littafin. Wannan littafi ne Bible ne na Catholic. Catholic ne kadai suka yi imani da Bible din nan. Yanzu ku duba wannan Combat Kit, Islam and Christianity na Sheikh Ahmad Didat. Wannan duk misali nake ba ku. Yanzu ku duba wannan shi ake kira Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden. Wannan Bible din akwai suratul Maryam a ciki, akwai Adam of Eve, akwai mujizozin Yesu almasihu wanda ya magana yana yaro. Akwai Book of Infancy. Mujizozin Yesu da suke cikin Bible din nan ba za cikin kowane irin Bible a duniya he wannan. Wannan misali nake. Wannan bai rauna muku guduwa. Wannan littattafai ma da na kwana ina karantawa jiya da dare ne, kun gan su duk da sunan tarihin Christianity. Wannan ina nuna muku banda ma littattafan da suke cikin lokal ga su nan ku duba. Duk wannan littattafan kun suna magana, wannan yana magana littafin yana magana addinan duniya ne gaba daya. A iya satin nan kadai yan uwa littattafai kwara 40 aka kawo mana. Wai littattafan daga kasashen waje su South Africa su daga nan ma ake kawo mana, ba ma samun su a labarai da suke Najeriya. So duk abin da ka ji mun faɗa akan Kiristoti muna da littafin da ya faɗi haka, ba mu taɓa ƙarawa ba. Because there is a warning in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2, and the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse 8. Bible says, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Wannan fa shine abin da muke faɗa. Mu kawo ayoyi da suka ce Yesu almasihu ba Allah bane, ba dan Allah bane, amma annabin Allah ne. Bible bai kira shi annabin Allah ba kamar yadda Qur'ani yake fara. Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Mark chapter 6 verse 4. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 13 verse 33. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 19. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 9 verse 17. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 7 verse 40. Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Wayannan ayoyin da na kawo ku in kun isa ku yi bidiyo ku karyata ni in akwai ɗaya daga cikin su wanda bar ce Yesu almasihu annabin Allah bane.
Sannan read the book of Act of the Apostles chapter 3 of the Revised Standard Version, Act of the Apostles chapter 3 verse 13, Act of the Apostles chapter 3 verse 20, and Act chapter 4 verse 27, and Act chapter 4 verse 30, where Bible said, the God of Abraham, the God of Isaac and Jacob, the God of our forefathers has glorified his servant Jesus Christ. Yesu almasu bawan Allah ne, kamar yadda Qur'ani ya addressing da bawan Allah, qala inni abdullahi ataniyal kitaba. Wa'annan su ne abubuwan da muke muna wayarwa Kiristoci kai, muna nuna musu Yesu almasihu ba Allah bane, because we know the implication of someone to die in any religion other than religion of Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Allah said the only true religion before I Almighty God is only religion of Islam. Islam whosoever that practice any religion that is not religion of Islam, Allah will accept it, not that particular religion, in the day of judgment. In the day of judgment, he will be in the bracket of those that are going to lose themselves. Today I've affected your religion unto you completely. My people of you have chosen Islam to be your religion and your way of life. So we know the implication. Innahu man yushrik billah, whosoever that worship in Allah rahibari and die in that state, faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. I Almighty God, I has forbid paradise to such places. Wa ma awahu nar wa ma lizalimin min ansar, and the dweller of hellfire will be hellfire. Duk wanda ya mutu a wani addini wanda ba Christianity ba zai shiga wuta. Wanda ba Islam na rantsa da Allah ya tafi wuta. So ku Kiristoci masussuka makinku ne, ba masoyanku bane, mu ne masoyanku. Wallahi mu muke son ku, saboda mu muke raba ku da addinin Bulus. Christianity was founded by Bulus, ina da littafin. Christianity was founded by Paul, not Jesus Christ. I have been telling the Christian, Jesus Christ never established any religion called Christianity. Christianity was established after Christ has led this world with so many years. And this Bible that we are using, when Jacob was on a Jacob did not preach this Bible. Did Jacob preach King James Version of 1611? Did Jacob preach Roman Catholic Version of the Bible with 73 books? Did Jacob preach Ethiopian Bible with 81 books? Did Jesus preach Deuterocanonical books with 82 books? Did Jesus Christ preach Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden with 44 books? Did Jesus Christ preach Revised Standard Version? Did Jesus Christ preach Mormon version of the Bible? Did Jesus Christ preach Jerusalem version of the Bible? Did Jesus Christ preach New American version of the Bible? Did Jesus Christ preach Tyndale version of the Bible? Did Jesus Christ preach New Lutheran version of the Bible? Did Jesus Christ preach Protestant by which version of the Bible did Jesus Christ preach among these versions that I have mentioned? If Christ was to be sent to come and pick up his own version of the Bible, which version of the Bible do you think that Jesus will pick as his own version of the Bible? In the book of Matthew chapter 4 verse 23 to 24, Bible said Jesus went and preached his gospel. Quran says, Allah inni Abdullah atanil kiraba. Allah has given a book. Where is the book? What we have now is, you have something about Jesus Christ, but not the original gospel of Jesus Christ. Because 27 book of New Testament all was right after Christ has left this world. Where is the gospel that Jesus Christ preached?